Barka da zuwa tashar MKK Ajeri TV. Danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Ya so, ya gari lafiya lafiya. Ya hanyi, ya kwana lafiya ne yanzu. Ko kama na haɗi ne baba? Allah ga wani haɗi ne. Ya yi cewa, ko za ka ɗan sifa na dai a nan. Ya yi cewa, haɗi babban haɗi kai ce. Gashi nan ina yin sama ma ni nake ji na. Wani yin sifa to. To gashi nan ka ɗan taɓa ka ni dai sama nake yana. Ya abin na kan ma kaɗan ne, kana cewa kana sama. A'a ba kaɗan ba ne, kai dai ka taɓa. Ni zai ka zan sha. Karka yare. Duka zan sha. Ni na gaya ma karka yare. Kan mu samu matsala da kai, in ba haka ba rike kayan ka. A kasifa. Kuma kana cewa waye. Waye sifa ka ba mu. Karka yare ka ba. Minti nawa ne na gaya ma ba shi. Wannan kwanyan mene ni ba zai ɗauka ba kake maganan karin sha. Kwanyan ka ƙarame ne na gaya ma. Wanda ya wannan ma zan sha ni. Haka ce. Kawai ka fara tabbuwa. Sama ba kake tayi. Nawan ne yake karkace yana tashi. Ni dai. Kan nan na an ka dura mai kan nan na yana sama nake ji ba. Ana kan nan ma. Kan nan na an fa zamzam yana yake ni. Aya kana da ba ka da kai ba kai wannan. Ba na jin kai na zo mu. Ba ka da kai ba ka da kai. Kawai ina ne mu je mu da na manta shi a gida. Ɗan gaskiya ne yana gani kanan naka babu fa. To manta shi ne baba a gida mu je mu ɗauko shi. A yana ka yi mar?